yana ta guiding dina, yana ta bani misalai ta waɗanda sun rike Qur'ani kawai sun ɗaukaka a duniya da lahira. An gane ai. An ce Shak Isiyaka Rabi. Ban ji yadda labari yake sosai ba, ji ake magana da yake ba saurari nake ba. An ce ai asali tun yana Jakara akwai wani wanda ko shi Malam Isiyaka Rabi'u ne ya je aran mota a gidan wani mai kuɗi. An gane ai. Ina ji ko shi ne ya je aran mota za su je wata sabga, aka yi masa gori. Da aka yi masa wannan gorin, da ya dawo gida ya shiga kulla kansa, an ce sai da ya sauka alƙur'ani 1000. An gane ai. Ya roƙi Allah mota zai ce to yanzu abin da ake magana kusan a duk Kano ba gidan da ke gidan Isiyaka Rabi ya mutu. Malami ne fa. Malami ne. Da haka abin da yasa nake muku wannan magana, watan Allah kan yi mana baiwa sai ga ana wasa da ita. Mutum ya haddace alƙur'ani kuma ga yana wasa da Qur'ani. Bayan a duk wani abu da zaka je ka nema yana cikin wannan littafin, na rantsi da Allah ko me zaka nema a duniyar nan wallahi yana cikin wannan littafin. Ma faratuna fil kitabi min shay, haka Allah ya fara. Ba wani face Allah ya tattare shi a cikin littafin Qur'ani. Da haka ayi hattara, ayi kokari, kar mutum ya sake neman gira ya rasa ido. A rike Qur'ani ya ishe ka ɗaukakar duniya da lahira. A gani a rike Qur'ani ya ishi mutum ɗaukakar duniya da lahira. Na rantsi da girman Allah, da mutum zai rike Qur'ani yadda ya kamata, to wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, an gane ku, to sai ya kasance duk inda ya shiga wallahi hidimta masa za a rinka ko ina ka shiga, duk da inda aka fi ka wallahi sai an hidimta maka. Zai zama ana girmama ka, ana saboda ai kimar girman ba naka na alƙur'ani ne. An gane kuma ba za ka tozarta ba, rigarka ba za ta yage a wannan duniyar. Da haka kan a daina wasa, a rike Qur'ani. Allah ta'ala ya datar da mu. Alhamdulillah, abin da ya hada mu shine magana ta Maulidi, ko ba haka bane? To kafin na shiga kan maudu'i, na farko ina yin godiya da jinjina ga ainihin waɗanda aka yi wannan sa'ayi na takuta har tare. Alhamdulillah, gaskiyar magana an yi ƙoƙari, kuma daman menene muke da bukata ga duk wanda a irin wannan bikin sako biyu muke ɗauke da shi. Sako na farko, an gane ko, aiki na farko shine muna son Allah ta'ala ya amfani da mu don kambama lamarin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, don ƙara ɗaukaka hasken manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya amfani da mu ya